ranka da har yanzu ba wani labari. Akwai labari a cikin wannan. Wallahi ba wani labari. Tun da muka fito ka gani dai ranka. Har yanzu dai ido na faina. Gaskiya ba kuma makaho bane. Ana san da abin. Kaga ƴan goyin din nan masu ɗauko kaya duk za mu haɗu da su. Ɗauko. Sai ka samu wannan irin namu ne. Bawan Allah ina takardun haihuwarka. Da na gwajin jini da kuma ingijin katinka na ɗan ƙasa da direbin lati. To in ga lati ɗin. Oga wannan ne? Ba dan wani abu nan. Haka ake ji, mahaukaci a madari da ita wanka na nake haka tozo da sabulu. Sha. Aikin da muke kwana zai iya yi. Kuma da rana ka rinka kunna fitila, sannan ka haɗa arziki. Da rana ka rinka kunna fitila, gudu ma kuma. A fatikula ɗinka muke nema. Fatikula na mota? Da kuma yanayin awon jini. Saboda ka bamu kuma takardun haihuwarka da ingijin ɗinka da direbin lasit ɗinka da awon jininka mu gani ka cancanta kai tuki ko baka cancanta ba. Sannan baka da farfadiya, ka san me farfadiya baya tuki. Haka ne, sannan dan abin da dai ba za a rasa ba. Ka san yanayin aikin namu sai ana bincike. Police officer. Sai raka daɗe. San da yake. To da Allah ko zaka taimaka ka yi magana da shi ogan naku. Ba damuwa. Police job is not easy. What? Police job is not easy. Ko ranka daɗe. Banda abin alhaji mu din ma an magana da mu ai shi kenan sai ka wuce to. Ka san ai kuma me za a yi dai a yi da babban ko? To haka ne. Haka ne. Ko kai ne babban? Ga yana mai sha abinci. Haka ne, ana magana. Yawwa, rake kai. Officer. Ya yara sun tambaye ka fita kula kuma baka ba su ba. Wai gani ne ka san ita maganar manya kamata ya ce manya ne suka yi ta ko? Yana da kyau. To ka fata kula na mota ko? Allah ba sajar ina ji mai kauri za a. Sajar ina ji mai kauri za a wannan sai. Alhaji wannan fata kula ce. To ai ban gane ba dama ba su ce a kawo ba. To an ce maka fata kula yara suna jiran na koko a gida kuma kana wannan takardun mota ka adana suna da kyau. Fata kula ka ce ka bayar da Allah. Aba Alhaji. Yawa. Cin hanci zan bayar. Ba cin hanci bane ai ranka ne. Ai dai saboda yanayin aiki kuma yara suna gida suna dan jiran koko kullum ko ba ka bane. Kuma shi cin hancin ma ba laifi bane yanzu. Tunda akwai fadin ko? Fadin majalisa ma ta yi fadin bane. Mu yan sanda na kan hanya. To madalla. A to kalafiya. Kace? To Allah ya tsare. Ma da office. Ma kai ma da office. Kalafiya, Alhaji zo kalafiya. Da Allah bayan an karba a rika lissafawa ne. Wayo! Ban lissafin yau yayi. Akwai Allah. Wayo! Akwai Allah. Wayo! Allah baya dai. Akwai Allah. Wayo!
wayo akwai Allah kwamishina na ‘yan sanda wayo akwai Allah wayo akwai Allah. Stay connected and get free and personalized stories delivered directly to you. Download the new Pulse Buzz app for free now.